shehu shi kirin zamani a sannu sannu ake hawa. Dauta ka ni mana kama tau sai da bazar ka kake rawa. Zarar bunu ce magana sai inda su za a sha kuwa. Ga wasu can na ta gangara mu komai na ta famar hawa. Ya rabbana ka dafa mana mai jin kishi sai ya sha ruwa. Alkhairi in aka yi maka ga dan halak ba shi mantuwa. Shi nazari sai da hankali shuka ake mata ruwa. Komai ashi na da lokaci kai dai ka zama ya kainuwa. Dukkan cuta na da magani sauki a sannu yake zuwa. Mai ilimi shi daban yake zaka gane shi da nasuwa. Komai ya farko a duniya karshen sakun ga yana zuwa. Mai shawara bai da na sani aikinsa zai ta daidaituwa. Mai tafiya baya waiwaya karkai sauri ba wurin zuwa. Shi ilimi magani yake da kaɗan kaɗan ke yawaituwa. Mai tarbiya baya raina manya ya san mutunci na yan uwa. Shi wani hadar in an kasa sai an haɗa da ƙararrawa. Mai hakuri karka gajiya komai a sannu yake zuwa. Bayan da so ba duniya ya'ya ba sa ji daɗin uwa. Haƙwara su ki taunar kashi hanta ake bai wasu uwa. Wanda ke aikata laifuka shi zunubin sake hawa. Shi wani sirrin in za a yi shi sai an haɗa da tafarwa. Tsofaffi in kuka yi fushi bakin kukar yayi tsinuwa. Domin idan kuka ambata ba makawa za ya karɓuwa. Kai daga kallon bakan gizo ka san ai dole ta sharuwa. Kallo a nesa sai mikiya sahu wanda diguwa. Mai magana a kuza a ce ba a haɗa ta da shawa. Gata idan ta yi yawa na iya sa ka shagaltuwa. Wanda Allah ya tsare shi san ko ɗan kaɗan bai cutuwa. Na hau mataki daban-daban har izuwa wanda na yi hawa. Kai dai ka bar ni da lokaci na yarda zancen kaɗan uwa. Waga ina tashi zanayi sai na keɓanto da nasuwa. Sannan na yi baitakan da za kai rangaji ko kayora. Na roƙi Allah a ko'ina na rera waka kamar ruwa. Uwa uba sun yi addu'a sai da jiran lokacin zuwa. Suna kamar linzami yake wani silar sa azurtuwa. Abubakar kuka ci AS kuka kira ne da garkuwa. Wannan mawakin da ya yi fice kun san shi wura yan uwa. Akwai kauna mai karfi ciki kamar a ce wasu yan uwa. Idan na sanya gilas a ce muna kama babu damuwa. Tutun da wanda nake wasu a cikin gilas ya karayuwa. Amma lalurarsa ce ta sa yake suturta idanuwa. Allah ka yi mana lamunin so da ma wata sabuwa. Mu kauce duka haramiya da za ta sami cutuwa. Mu taimaki wanda bai da shi ma ya samu ya sha ruwa. Kar mu gano kawunan mu masu jijji da kai da shagaltuwa. Allah ka yi mana arziki kar mu kaskanta a rayuwa. Kuma idan har da rera waka ko ina yayi karbuwa. Albarkacin sayyidul wujud mai kyan da baya misaltuwa.